To ga takaitattun labaran tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Gwamnan jihar Katsina Umar Zukarada ya bayar da umarnin rufe duka makarantun kiwon lafiya masu zaman kansu da ke faɗin jihar tare da soke lasisin su. Mai ba gwamna shawara kan harkokin lafiya Umar Mamada ne ya sanar da wannan matakin a ranar Litinin yayin tattaunawa da manema labarai a birnin Katsina. Gwamnan ya ɗauki wannan matakin ne bayan wani bincike da ya gudanar a kan kiwon lafiya a faɗin jihar, inda aka gano mafi yawancin makarantun ba su da isassun kayan aiki sannan kuma ba su da rajista, lamarin da ya tilasta wa gwamnati soke lasisin makarantun. To a nan kuma jami'an 'yan sanda sun yi nasarar kama wata mata mai suna Hamsatu Mudi mai shekaru 54 da alburusai guda 350 a jihar Yobe. Hakan na kunshe ne da cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe DSP Gungus Abdulkarim ya fitar. A cewar sanarwar, matar da aka kama 'yar asalin wani ƙauye ne mai suna Yankana da ke ƙaramar hukumar Katungum ta jihar Borno. To a nan kuma hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLA ta ce ta gano miyagun ƙwayoyi a gidan sanata Oyolo Esin Ashiru daga jihar Kwara, wanda ke zargin hukumar da rashawa. Shugaban hukumar Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya ne ya sanar da hakan a wani taron manema labarai. Sun ce sun kai sumame gidan sanatan da ke Ilori kuma sun samu miyagun ƙwayoyi. Daraktan yada labarai da wayar da kan jama'a na NDLA Mr. Femi Baba Femi, wanda ya wakilci Marwa, ya bayyana cewa an kama hadiman sanatan guda 3 kuma an gurfanar da su, inda ɗaya daga cikinsu an tura shi gidan gyaran hali a watan Yulin 2023. Brigadier ya yi Allah wadai da kalaman sanata Ashiru na zargin NDLA da cin hanci da rashawa da kuma aikata rashin gaskiya a cikin ayyukanta. To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. An jima kaɗan muna tare da cikakkun su, amma kafin nan za ku iya kasancewa da mu a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram, hamma da TikTok, ko kuma a shafinmu na YouTube Inda Ranka TV. Sunana Kabiru Basiru Fulatan nake cewa mu huta lafiya.